mai girma mataimakin gwamna, tsohon gwamna, DG na wannan campaign, ciyaman namu na jam'iyya, sauran jama'a maza da mata, assalamu alaikum. To a hakikanin gaskiya duk mutumin da ya ga wannan jama'a na wannan karamar hukuma mai gatari ya san sai da kawai mu shafa fatiya a tashi. Alhamdulillahi ba abin da za mu ce muku sai godiya. Na ɗaya kenan, na biyu na sake tunashe ku cewa zaɓen wato mai girma shugaban ƙasa da sanatoci yau saura kwana 19 don haka duk mutumin da ya ajiye wato takardarsa ta zaɓe wacce take ita ce ƙuri'arsa, ‘yan tana nesa ya je ya kakkaɗe ta ya fito da ita ya saka ta ƙarƙashin matashi, saboda lokaci ya yi sauran kwanakin nan kamar yadda nake faɗa muku yau kwana 19 kaɗai suka rage. Kuma duk mutumin da ya ga wannan taro a yau ya san cewa APC ce tun daga farko har ƙarshe. PDP an riga an yi jana'izarta, ta riga ta tashi daga yawo. In kuma sun isa su zo nan ƙaramar hukumar mai gatari su tara jama'a irin wannan, saboda haka ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya, ba abin da za mu ce wa shi kansa mai girma gwamnan jihar Jigawa sai godiya. Godiya ta musamman da DG na wannan campaign da kuma sauran 'yan kwamitinsa sun yi mun gani. Allah Ubangiji ya saka muku da alheri. APC! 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 Allah ya mana jagora. Jawabi kenan daga kashin distinguished sanata Ɗanladi Sankara. Allah ya saka da alheri. Jama'a muna kira ga mutane